Assalamu alaikum jama'a, a shirinmu na abin al'ajabi da ilmantarwa. A yau ni Umar Bahaushe zan kawo muku taƙaitaccen tarihin maƙerin wayan tarho ta farko a duniya, da kalaman farko da ɗan adam ya fara furtawa ta wayan tarho. Sai ku biyo mu don jin cikakken tarihin. Shekara 145 da suka gabata, a ranar 10 ga watan Mayu 1876 ne aka fara furta kalaman farko ta wayan tarho a duniya. Ga kalaman kaman haka: Mr. Watson, come here, I want you. Ma'ana, Mr. Watson, ka zo, ina neman ka. Wanda ya fara furta kalaman nan shine maƙerin tarho ta farko a duniya mai suna Alexander Graham Bell. Bayan ya kammala ƙera wayan, shine ya kira abokin aikinsa mai suna Thomas Watson, yana sanar da shi akan nasarar da suka samu ta hanyar ce masa ya zo, yana buƙatar ganinsa. Jama'a, wannan lamarin na cike da abin al'ajabi. Da za ka ce ma mutanen da suka yi zamani shekaru 1000 da suka gabata cewa za a yi lokacin da ɗan adam zai iya magana da ɗan uwansa na nesa, kamar daga Najeriya zuwa ƙasar Saudi Arabia, ta hanyar wata na'ura mai kama da ƙwallon mangwaro, da cewa za su yi ba wanda ya kai ka ƙarya a duniya. Amma Allah cikin ikonsa sai ga wani bawan Allah ya dawo da nesa ta dawo kusa ta hanyar ƙirƙiro na'urar sada zumunta mafi sauƙi. Jama'a, wannan maƙerin wayan tarhon ya sha gwagwarmaya ba kaɗan ba, don ko ya daɗe yana fafutuka da tashi faɗi wurin gano hanya mafi sauƙi da zai taimake shi wurin ƙera wayan tarho. Bayan ya kammala ƙera wayan, ya sami suka daga mutane da dama waɗanda suka tuhume shi da satan basira. Kai in taƙaice muku zance, sai da abokan karawansa suka maka shi a kotu har sau 600, amma Allah cikin ikonsa ko sau ɗaya ba su sami nasara a kansa ba. Jama'a, wani ƙarin abin al'ajabi game da maƙerin wayan tarho ta farko a duniya mai suna Alexander Graham Bell shine mahaifiyarsa da matarsa duk kurame ne. Allah bai ba su ikon amfani da wayan tarho ba har suka bar duniya. To jama'a, da haka na kawo ƙarshen wannan taƙaitaccen tarihin ƙera wayan tarho ta farko a duniya, da kuma kalaman da aka fara furtawa ta wayan, wa ma'ana Mr. Watson